daga batun kulla aure tsakanin katin waya da lambar katin ɗan ƙasa kuma sai batun tsaro, inda bayan shekara 2 da yin garkuwa da wani ahalin kitabu ɗan asalin ƙasar Jamus. Sai ga shi rundunar 'yan sanda ta ce ta kama wanda ke zaman kanwa uwar gami wajen kulla waccan harƙalla. Har ma aka gano cewar ashe ofe ike yi na makamai, inda ake bashi kuɗi a ɗauki ofe ɗin albarushi da bindiga. Wakiliyar Zinnira Garba Balladi tana da cigaban labarin. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ce dai ta cafke waɗanda ake zargi da kashe wani ɗan sanda tare da sace wani bature. Tun a ranar 16 ga watan Afrilun shekarar 2018 ne, wasu 'yan bindiga suka buɗe wuta a titin Madobi, inda suka harbe wani ɗan sanda mai suna Rabilu Musa. 'Yan bindigar sun kuma tafi da bindigar ɗan sandan tare da harsasai guda 15, sannan suka yi awon gaba da wani injiniya ɗan ƙasar Jamus mai suna Michael Kremza. A talatar nan ce dai jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya sanarwa da Freedom Radio cewa sun kama waɗanda ake zargi bayan shafe shekaru 2 suna neman su. Ya ƙara da cewa sun fara cafke wani matashi mai suna Abubakar Ismail mai kimanin shekaru 30 a duniya, ɗan asalin ƙauyen Wangara da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado da ke nan Kano. Binciken farko ya nuna cewa waɗanda ake zargin na da ruwa da tsaki wajen aikata ayyukan ta'addanci a jihohin Kano, Katsina da kuma Kaduna, a cewar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. To Allah ya kiyaye.